ga ta nan tafi dama na gaya maka amincin al'umma. Shi sau ya zamanto da gona, yaushe za mu gana da juna, ko ba yau ba za mu yi haɗewa. Na yarje da kai ɗan uwa, ko ba yau ba za mu yi ganewa. Soyayyar kana ɗeba kewa, miji da mata za mu yi zamewa. Barwa rabbi Allahu sarki, Shi zai yayi mugun mafarki, ba mu nagartakar mu yi raki. kan sokar da miyo rabewa. Allah ya kai mu ranar haɗewa, Da junanmu har mi zamuwa, sunna ta farki ta kowa. mi auren mu mi wata yawa. Zaluncin so a yau ne da ke yasa za mu yi rabewa da juna. Zalincin so a yau ne da kai yasa za mu yi rabewa da juna. Zaluncin so a yau ne da ke yasa za mu yi rabewa da juna. Zalincin so mita 100.9 kan sanko na fi maminci rediyo da min ci gaban al'umma da kafin da lokaci mu kasance tare da ku a cikin shirin na fagen fasaha da fatan za ta mako mai zuwa da mun jin wani sabon shirin hukumu na cewa karfe 4 daidai lokacin da za mu leƙa sashen shirye-shirye na gidan da za mu kawo muku shirin na wani hannun ga Allah da fatan za yi sauraro lafiya.